girma Allah ku yada mana bidiyon ga duk dan Niger inda ya hadu don ga bidiyo ya taimaka ya tura ta isa ga shugabanninmu na ƙasa saboda magana muke ta ƴan uwanmu a cikin bayanan wanda ya tura mu bidiyon nan kusan kwanan su 25 a zube inda suke. La famille, partagez-moi la vidéo là. Assalamu la famille, a gurguje s'il vous plaît, la famille a gurguje. Wannan video nake son ku yada min ita ta isa ga fada shugaban kasa. Na daya alfurma muke nema wanda muka saba kullum. Jama'a da zo wani dan uwa ya turo min wata video zan sa muku ita ku kalle ta kasa. Inda yace min suna bakin frontier na Ghana. Yan Niger ne matasa ne wanda muna bukatar su a kasar mu, muna bukatar su kowane lokaci. Inda ina gani jami'an tsaron Ghana ko in ce gwamnatin Ghana ta kamo su daga can a cikin bayanan shi ya nuna min cewa wasu sun zo daga masallaci da sauransu aka kamo su kuma aka zo nan wani ƙauye ya faɗa min sunan garin inda aka jibge su yace mun wani bi sai da sai ake ba su burodi da koko su sha sai kuma da dare ga yunwa ga wahalar da suke ciki yace suna neman alfarma ga gwamnatinmu mai albarka ta CNSP ga gwamnatinmu wadda shugaba jagora wanda ya zo saboda mu saboda ire-iren wannan abuwa don magance su da cewa General Darmi Abdulrahman Chani chef de l'État président de la République. Jama'a ku yada bidiyo nan zan samu ku ta hatta isa gare shi dan ya doki matakan da za a tsirar da ƴan uwanmu ɗan Niger musamman matasa wanda a lokacin da kasar mu tana buƙatar su. La famille, partagez la vidéo. Na ku ne da kullum peace ambassador. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Merci bien. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambassador de la paix. Da Allah da Annabi muna so da Allah an gabi da Allah ka tura mu da Allah wajen gwamnatin CNSP mai albarka mun san tana yi domin ƙasa kuma mun san tana yi domin ɗan ƙasa. Da Allah da Annabi mu ne matasan nan wanda aka kama ta ƙasar Ghana, Accra Ghana, matasan nan masu aikin hannu, wasu masu shumeka, wasu masu ayyuka da haka nan wanga abun. Da Allah a diba mu ambassador a tura mu shiga gwamnatin CNSP mai albarka a diba mu da Allah matasan ga cikin halin da suke kusan kwana 25 yau wallahi tallahi matashi da Allah ambassador ku diba da Allah matasa da Allah ambassador ji lafiya da Allah da Annabi ku diba mu da isar Annabi Muhammad kuma mun san kuna yi domin ƙasa kuma gwamnatin CNSP mun san tana yi domin ƙasa ambassador ji lafiya fatan alkhairi zuwa gare ku kare matasan nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambassador ji lafiya barka da fatan ana lafiya kuma na cikin kushin lafiya ya kuke al'amura kuma ya ibada a dan muku ku yayi fatan alkhairi zuwa gare ambassador ji lafiya. Ambassador ji lafiya da Allah muna son bidiyon ga dan Allah da Annabi a yada mu shi dan Allah da Annabi a shiga gwamnatin CNSP mai albarka mun san tana yi domin ƙasar Niger mun san tana yi mu ne matasan nan wanda aka kama a ƙasar Ghana wallahi tallahi ambassador ji lafiya wallahi muna cikin matsala wallahi yunwa ce kishirwa ce kusan kwana 26 suka rike mu wallahi sai dai su baka guntun biredi da koko sai da marice karfe 5 na marice a kawo maka shinkafa wanda za ka luma uku da ka ci kuma shikenan baka sake cin wani sai kuma wasu sake karfe 12 na rana a kawo maka koko ambassador lafiya da Allah tura mu ga abun zuwa gwamnatin CNSP mai albarka mun san tana yi domin ƙasar Niger kuma mun san tana yi domin matasan Niger wanda suka shiga cikin wani hali ambassador lafiya fatan alkhairi zuwa gare ka kuna ganin matasa ambassador wannan da Allah da Annabi ambassador lafiya fatan alkhairi da Allah da Annabi tura mu gidan da gwamnatin CNSP mai albarka fatan alkhairi ambassador sun anshe mu moyoyi ba su ban gama wani ne wanda shi da yake cikin wando ya sata wallahi tallahi ya samu kuka ce to dinda an yi wanga bari mu samu mai wanga abun wallahi tallahi ambassador lafiya fatan alkhairi zuwa gare ku ne muku fatan alkhairi wallahi kuma matasa na nan wallahi duk su suke su wallahi suna so zero bai san kadan ga za a buga wallahi da a buga ta su duka ga sanan matasa ne kawai zalla wallahi manna kusan matashi wanda aka kama matashi da uwaye masu arme na rance da Allah kusan mutum 500 sai ka taso roƙo na ambassador lafiya wallahi su tare ka su kama ka sai da ka wurin aiki su kama ka wallahi Allah ambassador lafiya fatan alkhairi zuwa gare ta faru ta kare an yi mai dabe ya swata ba a cin gari sai dan gari alhamdulillahi rabbil alamin sojojinmu na Niger muna jinjina muku Allah ya saka muku da alkhairi shugaban kasar mu ta Niger Baba Chani muna fatan alkhairi zuwa gare ka muna jinjina maka bisa kai da irin kokarin da muke ganin ana mana aiki cikin kasar mu sojojinmu musamman jihar Tilbiri wanga sako na godiya ne sannan kuma muna ƙara bayyana muku wasu abubuwa waɗanda muke so ku ci gaba da dagewa a kansu
a ta nan ma za a shawo kan matsalar, musamman ƙauyuka waɗanda suke cikin dazuka. Daji za ka tarar da ɗaki 10 ɗaki 15, ko da ma 'yan ta'adda sun biyo sai ku ga tanan 'yan ta'adda su gira tsuwa kuma a neme su a rasa ina suke shiga. Waɗannan ƙauyukan duk wani ƙauye da a cikin dajin Tilibiri ya kamata a yi binciken kwakwaf cikin su dukansu. Kuma wallahi wasu ƙauyukan kuka je na san tabbas sai kun samu hadda ma masu garuruwan ma gabaki ɗaya suna cikin wannan aikin. Dan babu yadda za a yi a ce cikin jihar Tilibiri ba wata mafaka da za a cewa ga can ta gagari ikon mu shiga, babu ta. Amma sai kaga dan ta'adda ya zo da motuna sun zo sun kashe mutane kuma an neme su a rasa, wai a ce sun tsere sun tafi ina. Idan aka bi son su a gaza ganin su suna nan cikin ɗakunan nan ƙauyukan nan suna nan cikin kukuya. A nan su suke aje 'yan ta'addar, ba wasu 'yan ta'addar da suke kiwowa daga wani wuri, mafi yawanci a nan suke ɓoyewa. Mafi yawanci idan aka kore su suke ɓanna suka gudu a ƙauyukan nan suke laɓewa. Dukkan suna da haɗin kai da wannan abu. To in ba haka nan ba, mun daɗe muna faɗin ƙauyukan nan ta ya za a ci ɗan ta'adda ya waso cikin ƙauyuka ya zo ya ci kilo nawa ya wuce ƙauye ya yi nawa ya zo ya kahari ya koma ya ɓace a ina duk ƙauyukan nan ina. Kamar yadda muka faɗi tun lokacin nan ne muka ce duk yayin da aka wani wasu 'yan ta'adda suka zo su kahari aka bi son su aka ga ƙauyukan da suka bi kuma waɗannan ƙauyukan a nan suka biyo suka zo suka kahari waɗannan al'ummar ƙauyen ba su faɗi ba, kada a bar kowa gaba ɗaya a kwaso su duka da hasa hannunsu. Babu yadda za a yi ɗan ta'adda ya zo ya wuce ƙauye 1, 2, 3 ba wani daji ba ne da mafi yawanci in ka shiga yankin Tilibiri a cikin dazuka kana ganin ƙauyuka ko ina ko ƙauyuka. Amma za ka ga 'yan ta'adda ta ƙauyukan da suke biya su zo suka harin kuma sai a zo a ce wai ɗan ƙauye nan ba su gansu ba su ba da sanarwa ba, ko kuma a bi su a ce sun ɓace kuma ba a kai ƙauyukan kuma a kasa ganin su. Ta ina suka bi in ba da haɗin kan mazauna waɗanda dazukan ba? Da ɗan gari ake cin gari. Da haka muna jinjina masu zamu, muna jinjina musu kwarai da gaskiya su ci gaba da bincike duk wani ƙauye da suka tabbatar da 'yan ta'adda sun bi ta can ko kuma sun biyo ta can sun taho ba su ba da sanarwa ba, ko kuma an bi su an kai wajen nan an kasa ganin 'yan ta'addan nan, to duka ƙauyukan nan kada a bar su duk gabaki ɗaya je a yi fattashin su a yi binciken su gabaki ɗaya, a ta yi a binciken ɗakunan su a yi binciken wuraren duk ƙauyukan na aji. Duk wani ƙauye da a cikin dajin nan kada a bar shi a je a yi binciken kwakwaf cikin ɗakunan nan. Za ku tar da abubuwan da ba za ku yi tamani ba. Su ba su mai, su ba su abinci, su ɓoye musu makamai, in suka sato kaya su ɓoye musu. Mafi yawanci cikin ƙauyuka suke ɓoye wannan abubuwan. Da haka muna ƙara jinjina musu zuwa mu na Nijar, muna ƙara ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da yi. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya tabbatar da ƙasarmu akan diga-digenta kamar yadda take a yanzu. 'Yan Nijar haɗin kai ake buƙata, ci gaba muke buƙata ba ta zuwa ba. Ku yi min fartashin wannan bidiyon, muna tare da ku 'yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanku da wannan lokaci. Dibi wannan mutanen da ake gani shine ake cewa Wassim Nasir. Shine ɗaya daga cikin manyan communicator wanda yake ba 'yan ta'adda labarin cewa ko akwai kayan yaƙi a cikin ƙasashen IOS ko babu. Sai dai a wannan karon ya ba da labarin da ya ci karo da shi. Duk da muke cewa bai yiwuwa ka samu ƙasa irin ta Mali ko Burkina Faso ko Niger a yanzu a cikin halin da muke ciki ka sami su a lokacin da ba su da albaru sai bai yiwuwa. Mun san halin da muke ciki, shugabanninmu sun san halin da suke ciki, don haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma kayan shi bayan wannan mutumin ga wannan mutumin guda kuma da kuke gani waɗannan mutanen biyu, shugaban ƙasa Tebboune na Algeria kenan da Paul Kagame, waɗanda su ne suke sponsorin ɗin harkar terrorism a cikin ƙasashe a ɓoye, waɗanda ba kowa ya san da labarinsu ba. Sai dai shi Tebboune an fara sanin abubuwan da yake yi, to amma Paul Kagame yana ɓoye ne har yanzu bai bayyana idon 'yan Afirka maƙiyan Afirka. Amma duk wani Pan-African ko wani mugun Pan-Africanist sun san da cewa waɗannan shugabanni suna ɗaya daga cikin miyagun shugabanni waɗanda Afirka ta yi karo da su. Diba ha gani bayan waɗannan to sai waɗanga shugabannin kuma da zanzano ma guda uku. Alassane Dramane Ouattara na Cote d'Ivoire wanda yake so duk ƙarhi da yaji sai ya huce ya ci wannan zaben da za a yi a yanzu, duk da yake ya saba ma doka.
duk da yake ya saba ma constitution. Da a kasashen mu ne da an samu wani mugun dan iska ya to yana ce mana kun ta constitution kamar mun ta Qur'ani. Ga wannan shi ma wanda abun da yake bukata son yi ci gaba da shugabancin Benin. Sannan ga wannan dan kwayan wanda mutanen mu na Najeriya ba su muna gai, amma ba mu bane muka ce dan kwaya na, a'a ƙungiya ce ta duniya ta hito ta ce wannan yana ɗaya daga cikin mutane manyan masu safararin miyagun ƙwayoyi a duniya, wannan Tinubu. Da wannan azzalumin general yake cewa wai za a gina iyaka. To ai mu muhi kowa suna su gina iyaka tsakanin Nijar da Najeriya, amma dai 'yan arewa ku farga. Wallahi wannan shegen mutumin ba zai taɓa yiwuwa ba ya kawo muku alheri, dan terrorist inda suke zuwa cikin ƙasashen ku suke ta'addanci ba ta Nijar suke biya ba, kuma kowa ya san lalle bincike ya tabbatar da cewa ba ta Nijar suke biyuwa ba. Kowa san daga inda suke zuwa, ta Benin suke shiga cikin Nijeriya. Waɗancan kenan, da waɗanda 'yan ƙasa ne, 'yan Boko Haramun ne. Mu Nijar ba ma nema daga wani, daga Allah muke nema. Ba za ka taɓa jin ba mun ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa hu ko mu zo mu cuce ka, bai yiwuwa. Insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum. Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.